to daman duk ai agege ne, duk kakanninmu ne na kwance. inni ta'ammaltu alwara ma yanshu. Abin da ya zaburar da mu akan wannan abu, akwai wasu lokuta can baya da suka wuce ne, kana ji ko, idan aka taho da gawa ko in aka zo ziyara haka, to mutanen da za su shigo cikin gurin nan in suka ga irin ciyayin da suke gurin nan dan san ko wannan gwanda tsaro, to kaga ko baka san abin da ke gurin nan ba, kowa zaka je ga addu'a zaka je, ai ka ji tsoron shiga. To shine mutane aka farga da wurwuri aka ce to ya kamata dai mu dai matasa ya kamata mu rinka zuwa muna gyara. inni ta'ammaltu alwara ma yanshu. Muna da matasa a kan 70 wani sa'in mukan idan an zo da yawa mukan iya samun 100 har 100 da yan kai. lakinnahum fi sa'ihim. To wasu kuma yaran ana aikin sukan dan yin tsoro na wasu abubuwa da suke gani, amma ba komai bane, ba abin da zai same su ko tunanin wani abu da ya haka. To duk yanzu yaran da sun daina ma kwata-kwata za ga da sun zo za ga su ne gaba-gaba za su shiga duk inda suke so su je su sa hannun suna aiki ba tsoron komai. ya sa'ilan. A ciyaman ɗinmu ya mana ainihin abin da ake nufi da organizing ɗin kayan aiki, muna da su surplus, amma duk wanda zai karo mana faɗin lailhan kuma farin cikin mu muna so mun sa. inna ibtisamati. In Allah ya sanar da kai to muna da buƙatar ka, in dai zaka iya zuwa duk sati Asabar da Lahadi ne, bai wuce mai aikin kai alhamdulillah duk ko yaya ka taba aiki tafi. كلهون تبدو كزهر وسط أشواك السنون، تبدو كفجر قد طوى الليل الخؤون. إن ابتسامات الفقير لها شؤون.